Eminencies and Highnesses, our traditional rulers and fathers present, our distinguished guest lecturer, the Executive Vice Chairman, Your Highness. We live in a very unique times. So much has changed about our world as we knew it in the last 18 months. The ongoing coronavirus pandemic and its intended disruption have challenged the way we live and work, forcing humanity to rethink the different set of strategies to keep up and survive. On the local front, the country is responding the most it can to significant challenges on multiple fronts, including economic, social, and security. And in a country endowed like Nigeria, with the 2/3 of its population within the youth bracket, questions will always be about how to empower young people with relevant and sustainable skills and create the enabling environment for them to channel their energies and innovation into productive enterprises that can be harnessed for national development. From Nine Mobile's inception as a leading brand in Nigeria, we identified with what we and many others consider Nigeria's greatest asset, its people, especially the youth segment. It is no surprise that Nine Mobile is recognized as one of the most youth-centric brands within and outside our industry, which should form one of our three strategic corporate social responsibility pillars: education, next to health and environment. For Nine Mobile, it is only by creatively educating the youth that the nation's fullest potential can be released and unleashed. That is why we have executed a groundbreaking youth-centered initiative like the Telecoms Engineering Postgraduate Program in partnership with the Amadou Bello University in Zaria, which produced to date over 30 masters and 4 doctorate graduates in telecoms engineering. Wa sallallahu ala nabiyil karim, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, lillahi da aminci tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ni sunana Nura Shehu Ahmed, madakin Bichi, kuma hakimin Bagwai. Ito shi dai abin nan al'amari Allah ne yake kawo shi, kuma da abin da Allah ya kawo sai mutum ya karba. To saboda haka wannan rabe-rabe da aka samu, to mun karbe shanu biyu, saboda al'amari in ya zo wanda yake kaddara ba yadda za ka yi. Sarautar madaki kamar yadda ka faɗa, gidanmu mu muke sarautar madaki. Kakana ya yi, ya daɗe yana yi, mahaifina ya yi, ya daɗe yana yi, yanzu ma irin gidanmu ne ake suke sarautar madaki ɗin, irin zuri'ar Mahmudu su suke har yanzu sarautar madaki ɗin. To kuma yanzu da Allah ya sa muka aka samu wannan rabe-rabe, kuma ni Allah ya sa na samu kaina a Bagwai wadda take tana ƙarƙashin masarautar Bichi, kuma aka zo aka ce za a yi waɗannan sarautu, kuma Allah ya sa soyayya da ƙauna ta sa, da kuma tuna yadda aka zauna da iyaye, aka ga ya dace a bani sarautar madakin Bichi, kuma aka yi madakin Bichi. Saboda haka yanzu an samu
irin da gidajen namu ne suke sarautar madakin Kano kuma da madakin Bichi. To masha Allah. Mun ba alheri takeccen tarihin wannan masarauta ta Bichi. Ganin cewa ba su daga bayan nan aka samu da ita. To da dai kamar yadda kuka sani da farko dai ma ai lokacin da ake magana zancen ɗan jimla ma ai Bichin ba ta cikin jimla na tana karkashin dan Zabuwa to kuma daga baya aka zo ta samu hakimci bayan ta samu hakimci kuma Allah kuma ya sake daga matsayi aka samu masarauta shekara biyu kenan da ƴan watanni da samu masarautar kuma mutum biyu ne suka yi sarauta a masarautar da mai martaba sarkin Kano na yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero sai kuma mai martaba yanzu dan uwansa wanda yake shakikin sa Alhaji Nasiru Ado Bayero to Allah da ya kawo mu wannan lokaci shi babban abun ai shine in ka duba tagwayen biki ne ba biki ɗaya bane kuma bikin da ya hada da shugaban kasa zai zo wajen daurin aure ka gani ba karamin biki bane kasar gabaki ɗaya hankalinta ya dawo Bichi a Kano din ma to saboda haka dole a samu cikakken tsaro wanda yake mu ko mutum ya kafa kwamitin tsaro kuma kwamitin tsaro din suna aiki hannu da hannu da jami'an tsaro da ofishin kwamishinan ƴan sanda da DSS da kuma har ma da su vigilante da civil defense da hizba duk an tanada akan wannan harkar wannan tsaro kuma kai ma ka sani duk da tsaron da za mu yi kuma su kuma Abuja su ma za su zo su zo da nasu tsaron wanda zai daidai da abin nan tsaron da shugaban kasa yake bukata to shi ma coronation din duk da dai ba shugaban kasan ne zai halarta ba amma ana sa ran kowa ya zai turo dai duk da haka dai akwai bukatar tsaron amma ba na ganin tsaron zai zama kamar yadda na ranar Juma'a ranar Asabar din tsaron na ta ba lalle ne kai kamar na ranar Juma'a ba to wannan kusan da mu ce shine karo na farko da shi mai martaba sarkin Bichi ya tsinci kanshi a irin wannan al'amari shin ya wannan masarautar take ji da wannan al'amari abu ne na farin ciki kwarai da gaske kuma abu ne wanda yake zai daukaka masarautar da shi kansa mai martaba sarki tunda za a hadu da kasar gabaki daya taron da zaka hada kasa gabaki daya mutane to kuma musamman ma shi da yake da mutane a kasar waje da cikin waje kuma duk ya gayyato su to kaga abu ne wanda yake babba kuma muhimmi kuma abun farin ciki sai dai a fatan Allah ya sa su zo lafiya.
For the purpose of this interview, we'd like you to kindly introduce yourself to our reading audience. Alofa, OON. I am Makaman Bichi and the district head of TOFA local government.
Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala has brought us to a very historic moment in the lifetime of our cultural heritage and history, where we are going to witness a twin event of the marriage of His Royal Highness, the Emir of Bichi, and His Excellency, the Executive President of the son of the Executive President of Nigeria, Yusuf Muhammadu Buhari. Sir, how do you feel? How elated do you feel at this kind of auspicious occasion? Well, obviously, this is a very momentous occasion, and somebody working with His Highness, the Emir of Bichi, Alhaji Nasir Ado Bayero, I must say, I'm very elated, excited, and happy because of the two events happening at the same time. First of all, His Highness is giving away his daughter on marriage to the son of our President, Muhammadu Buhari. And at the same time, he's going to be given his staff of office as the second Emir of Bichi, and which culminates into the final stage of his ascendment to the throne of Bichi Emirate. MashaAllah. Being one of the close confidant of the Emir, how will you describe the Emir, his personality, his courage, and commitment to people in general? Well, obviously, you know, it's always difficult to comment on your boss, but nonetheless, is to say one thing is very clear. Emir of Bichi, Alhaji Nasir Ado Bayero, whom I had known for long before he even became the Emir of Bichi, he's a very generous person. He's a very dedicated person, he's a very honest person, and above all, he's very social. He mixes with all kinds of people from all creeds, and he is really a sort of, what would I say, he's a very good person to deal with, and I must say, I'm very happy for him. MashaAllah. So now let's get back to you being the Makama of Bichi. You know, for a lot of us who are upcoming teaming generations, we must have left culture and history behind, and we might not be very much well acquainted with some of the traditional titles and what have you. So elaborate to us, what is the role of the Makama Bichi? Okay, the Makama Bichi, or anywhere you hear of Makama, is really, first of all, a kingmaker. All in the Usmaniyah heritage, Makama is a kingmaker. Secondly, Makama is a member of the Emirate Council. Not only that, Makama leads any dawah that the Emir will have. Makama is the one in front, in the forefront. So the role, it's really an advisory role to His Highness the Emir, as well as a custodian of the tradition of the Emirate. MashaAllah. Being a custodian of the tradition of the Emirate, and here we are, we have a very rich heritage, one of the most revered in Africa, per se. What is your view of the balkanization of Emirates into four? Is it a progressive one in general? Obviously, anything that will bring the tradition closer to our people is positive. And the way I look at the creation of the additional Emirates in Kano is, to me, of course, is the wish of Allah, but at the same time, it's something that is positive for our society. You can see the development that is now going on in Bichi, and you compare Bichi when it had no Emir. So obviously, this is a very positive development. The other issue is also that the people, our people, they really revere their Emirs. And therefore, the more you bring the Emirs closer to them, the more you are likely to have their full support and cooperation, and subsequently, the government of the day will have the cooperation of its people. Thank you.
I feel
Sure, those of you who were
not here for many years in Bichi. If you go around Bichi, you know that the capital of a caring Emirate has come to stay. So we thank you.
mun gode wa Allah da ya nuna mana kuma ya kawo mu wannan ranaku guda biyu a tarihin rayuwar mu da ni da mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero. Shi Alhaji Nasiru Bichi Ado Bayero mai martaba sarki abotan mu dated back to 4 decades shekaru sama da 40 kenan tun da ƙuriciya tare muka yi makaranta tare kuma hurdodi da yawa na lokacin daidai hankalin mu aka tafi har Allah ya sa muka gama lafiya makaranta sannan kowa ya dauki kariya din sa. Shi sarki ya karanta mass communication ne kuma mutum ne mai yawan karance littattafai. Waɗansu lokuta in na gaci littattafai sai ina dariya ina ce ai ya kamata ya dauki mai dauka yana kuma za ka ga ya rike abinsa amma irin manyan littattafan nan yana da karance da nazarce sosai a rayuwarsa haka Allah yi shi. Za a ce kun yi ƙuruciyarku tare da shi mai martaba kenan. A cikin irin yanayin ƙuruciyar da samari ke gwadawa a lokacin da suke tasowa wani iri ne kai da mai martaba kuka ɗan taɓa? Kaga yawanci kamar neman aurensa wanda ka san ba ɗaya ne ba ina sani kuma a kusan yawanci za a ga kusan nakan zo mashi a kusan abokin ango ne babba don duk inda nake za a ga ya nemi ni ya ce ya gashi fa za a yi kaza to da za a ci danya a yi abun nan da sauransu. So waɗansu lokuta kuma akan gayyace mu tarurruka da kuma sha'ani da kuma buki haka da sauransu za a ga mun je tare kuma an ji daɗi an haɗu da abokan arziki da na zumunci kuma an yi zumuncin tare da shi. So yawanci irin haka ne. Shi ya karanta mass communication ne ni na karanta business administration ne amma duk bai hana hurɗar mu ba kuma ko a hakan da muka zo yanzu in ka lura sarki babban ɗan kasuwa ne ba ƙarami ba kuma ya yi cutting across different industries kuma a kowane lokaci yakan so mu yi partnership da shi a inda yake ya jawo ni inda na gani in ce ran sarki ya ɗauko za mu mai da hankali nan wurin ne kuma Allah na sa abubuwan albarka mun gode wa Allah. Ce ku amintattai aminai ne kuma business associates at the same time to still dai za mu dan ƙara duba dai rayuwanku na ɗalibai a jami'ar Bayero shin ya mu'amalarsa jami'ar Maiduguri to wanda ke University of Maiduguri shin ya mu'amalan sarki yake da mutane in terms of relating shiga cikin mutane cuɗanya da sauransu haka a lokacin da yake ɗalibin yuni. Sarki is multidimensional kamar yadda Allah ya sa shi shugaban al'umma yau a lokacin ma can a makaranta ba yi da na yadawa misali in ya zo harkan kamar addini na masallaci haka da sauransu yana ciki mafi ƙanƙanta yau shi walin gabas na zazzau ya ga limaminmu na jami'a Malam Sani Ado da Malam Babaji duk sun halara gidan nan yau tare da su duk da kaga dai ɗaya malamin da sanda yake tafiya amma haka yaje taron nan saboda me an ɗauro ta tun daga can. So inda ba don haka ba inda sarki aka sun haka yake waɗannan da su biyu su ne shugabanninmu na addini suke tafiyar da masallaci abin nan da sauransu amma ganinsu ayo ya tafiyar da kai abin nan sauransu. A ciki kuma akwai abokanmu da suka zo daga Lagos daga Port Harcourt ga dan masanin ibadan nan Alhaji Kabiru shi ma daga ibadan ya zo. So a makaranta haka duk ake tafiya tare bayi da wani na yadawa kuma duk yawanci a lokacin ma in kana neman wani taimako haka da sauransu in abin da zai iya ne within or outside abin nan za ga abin da sauransu. Zan iya tunawa Oji Kalu ya taimaka Oji Kalu tun muna makaranta mutumin sa ne sosai kuma har yanzu wannan gajin yana ci. So bahi da wani iyaka da zaka ce abun nan
babban even though shi ba tare makaranta muka da shi ba amma akwai dan uwa ni marigayi kaga mutumin sa ne sosai sosai kuma kaga da yake abun nan abun ya daure sun hada uwa na yanzu shi ma ka ganshi a taro yau ya zo so sarki ismoto a makaranta haka yake haka ko jinsin mata suke da matsala suka same shi gashi nan da nan za ka ga sarki abun nan kamar misali yau ina wa mele kyari wasa dan ni na manta muna firar sarki yake cewa mele kyari ai ka manta hostel din mu da ya fada mun blog din da suke muna haduwa da mele kyari yau muna dariya yake cewa ai ga muke ba sai ni ga ya mushi inda ya zauna a makaranta sai ya fushi da yace ai ka gama da ni ka kure ni makura kenan mutun ya tare ne ba ma makarantun bai fada abin da sauran su akai wasa akai dariya sai aka da high and mighty akwai wani bawan Allah shi ma da muka yi jami'a da shi okay malam sanin ma kenan na ga ya malam nace naje na sarki naje na duba shi bai ce mun komai ba annabi na sake ce mishi naje na duba shi sace kai kade za ka kwashi ladan sai ce dauko mota an dauke shi da yamma mu je wallahi haka muka je muka yi wannan ziyara da shi yana fitowa naga an saka dan leda a gaban mota ashe dan guzuri ne da ya masa to irin halayen ne inda wanne sai ce ai yadda yake malam yake almajiri yaushe zai je yana duba shi amma ya duba zaman da akai mata zamantakewa da abun nan so as far as I'm concerned he's a complete gentleman mutum ne wanda zaka same shi da kananan laifuffuka in kai mai bincike ne amma indai haka kawai tsakani da Allah kake yi zai goya haka kuma Nasiru da wani babban laifi ko kuma abun nan haka sai dai ajizanci irin na dan adam wanda ba a rasa ba Bichi today. How do you find this occasion that the Emir is giving out his daughter in Mar? Alhamdulillah. We give thanks firstly to Allah subhanahu wa ta'ala. And we again thank Allah subhanahu wa ta'ala for making it possible for us to see this day, to join our brother, our dear brother, the Emir of Bichi, on this very, very important day of the life of this great family. That he's giving out one of their own, or one of our own, in marriage. And this marriage is so significant to this country today because it is the son to the number one trustee of this nation that is taking this bride, President Muhammadu Buhari. So we can see that this family, the family of Ado Bayero and in extension, the Kano Emirate family is one of the best, the biggest in Africa and beyond. And then joining in this very important and auspicious day is the son to the number one trustee of the nation that is taking this wife. This is a very significant day in the history of this nation, in the history of our lives. And that is why we came in droves from our respective domains, our respective places to come and witness this but very important and auspicious occasion. Sir, do you know the Emir personally? I do. I know him, he's my brother. I know the family, at least I know the his Majesty, His Highness, the Emir of Kano, the elder brother, and beyond. And I know the Emir of Bichi Nasiru in person. Although they are fairly junior to us, but yet they are our friends. They are our brothers. They are everything. Yeah. Finally, sir, tomorrow the Emir will be coronated. Yes. So what's your message? Well, firstly, we want to pray that Allah would spare our life to witness that. Because like one said before, that this is a history that has not been seen before.
in the history of the entire dynasties that had been established in the world, to see two siblings occupying one of the most prominent and prestigious positions in the traditional cycle of this country and by extension West Africa and Africa. Two siblings. The elder one is seated in Kano, and the one next to is seated here in Bichi. This is beyond what anyone can imagine. But that is Allah for us. That's the decision of Allah subhanahu wa ta'ala. But I want to say that Allah can decide to pay you back for your good. Their father was one of the best producers in this country. And Allah has paid him in that coin. That two of his siblings alive are occupying this prestigious position. So alhamdulillah. MashaAllah. Thank you very much, sir. Thank you, sir. So we know. We know, sir. Emirate of Bichi and the occasion taking place today. Personally, I don't know the Emirate of Bichi, but we are here an official delegation of Abia State Government to this occasion. So how do you find the place here, especially the tradition and the culture of people in the northern Nigeria? In fact, this is my first time of being to Kano and being to this area. And I think it's a wonderful thing. We are one people. We are beautiful people. I've been enjoying the scenery about since I came into this place yesterday. And I love the place. It's a wonderful place to be in. And I love the people here. Do you wish to continue to come to the north? I wish to come to the north because there's nothing that is dividing us. We are one people, we are beautiful people. Our differences are our strength. Our diversity is our strength if you know how to use it properly. So finally, sir, who are you representing? Is it the government or the traditional title council? Who are you representing, the traditional title council in Rivers State or the government? We are representing the traditional council on behalf of the state government. Yeah. Thank you very much, sir. Thank you very You're much. Welcome. Thank you. Sir, may we fully know you, sir? My name's His Highness Igwe Dr. Boniface Ibekwe, the SND Igbo Kano State, and the National Chairman Ethnic Traditional Rulers of Nigeria. Sir, you are here at this historic event. How do you feel being in the north and this thing is happening in your state? Well, today is a unique day in the sense that today the Emir of Bichi will be giving the staff of office, and at the same time there is going to be wedding between the president of Nigeria son and that of the daughter of the Emir. We are very glad to see this thing happening in Kano State. At the same time, it will bring unity and progress. And many people of all walks of life are here in Kano as a result of this event. And this has signified that Kano is really a state that is very, very important in Nigeria, because I can see all segments of people, various peoples of this country, of ethnic nationalities, many of them are here today to celebrate this occasion. So we're happy to witness this today. And I believe this will bring joy, happiness, and progress in Kano State and Nigeria in general. Yeah. Finally, sir, what is the message of the entire Igbos in Kano State to the Emir? Well, my advice to the Igbos is that I've always advised them to invest in Kano, to make sure that they are working for the peaceful coexistence of this country. There is no need of all this agitation, dividing of the country. No, let there be peace. We will benefit more if Nigeria is one. And by the time
our people are supporting the progress of this country. Everybody will be happy for that. And I know that whatever is the problem that led to the agitation will be taken care of by discussion, by dialogue. That is better. So I continue to advise them to work for peaceful coexistence of this country. We cannot live in isolation. Thank you very, very much. Thank you, sir. Your Excellencies and ladies and gentlemen, the event for which we are assembled here today is the Nikah ceremony of Yusuf Muhammad Buhari and Zahra Nasiru Ado Bayero. We want to start the program by invoking the support of the Almighty, and it is my honor to invite Sheikh Ahmad Suleiman to open the program with a prayer. Sheikh Suleiman, bismillah. الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم لك الحمد أنت الذي وليت محمد بخير رئاسة نيجيريا بقدرتك فأعنه على إقامة وكن له وليا ومعينا ومبيتا ونسيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين كما يدى سنر وتقباتا منتر ونورين دون نور أولي na Zahara da kuma Yusuf Allah malam garba shehu ya sanar da cewa wanda zai bada Zahara a matsayin waliyin ta shine babanmu Alhaji Aminu dan tata wanda kuma zai karbi auren Yusuf shine babanmu malam Bamman Daura so su ne za su gabatar da aure da kuma karbar da muka sani a jini akwai sharuɗa da sai sun cika tukunna aure yake da raya na farko akwai sadaki wanda an riga an isar da sako gare mu ne cewa na sanar da cewa an bada naira 500 wanda wakili namiji zai tabbatar mana da haka shi ma kuma waliyi na mata zai tabbatar mana da haka na biyu shine dole sai an samu waliyi wanda zai bada mata saboda mace ba ta bada kanta shi namiji kuma akan ce wakili saboda ya halatta shi ya karbi auren sa amma ya fi ladabi da girmamawa idan ya dauki daya daga cikin iyayenshi kowa ya fi na sai na uku a samu mafi kankanta shedu mutane biyu
idan ya haura sama da haka yayi kyau sannan baya ga wannan bangaren shedu idan jama'a da yawa sun taru to su ne shedu kuma su ne suke idilani wato announcement cewa wani ya aukuwance wannan kuma zai kusar da zargi idan an gansu tare da juna so kula ga wannan wakili yana nan kuma wali yana nan zan gabatar da abun magana a wurin su insha Allah briefly we convert here to witness the wedding party have a wedding khutbah of Yusuf and Zahra. As we all know, there are conditions necessary for a marriage to be valid religiously. One of them, there must be a guardian who is going to offer the bride to the groom. And secondly, there must be a sadaq aw al mahar, that is the bride price. And thirdly, there must be a minimum of 2 witnesses. If many people convert and witness, they serve as witnesses and at the same time they serve as publicity. Wherever we see him with her, we will be the witness that he has married her. So it is because of this, all of us that convert here are going to be witnesses, inshallah. So with this, I'm going to offer the microphone to the representative of the groom to explain to us about his health condition and what we have been informed about the sadaq, and on behalf of the groom, he may wish to request for her marriage, inshallah. Secondly,
As-Sadan Awin Mahar our bride price that has been given as 500,000 naira. And thirdly, there are must be witnesses. We are all here to serve as witnesses. These are the three conditions. So if we all agree that these three conditions have been fulfilled, then we can go ahead and confirm that the marriage has taken place, inshallah. So jama'a, I say that you are sharing that all this will look. Wannan guda uku daga sun samu so da wannan insha Allah aure ya rubuta tsakanin Yusuf da Zara so da wannan muna karanta hukumatu haja da cewa inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihi Allahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فنطلب نشيد من شيخنا نشيد We need each other. You see these five fingers? They are not equal, but they always come together to make a point, to start, to move together, and to forge ahead to be successful. We need each other. We might not be equal, but we move together as one, and that's the way. Then how does this wedding go a long way in signifying what you are saying or reflecting what you are saying? You can see that the Emir of Bichi in January was in my place in Osun State. He came visiting and we are friends. So he came for my own coronation anniversary, my 50-year coronation anniversary. He was there. He brought many dignitaries. So I'm here too
And this is how we do. You know, even back in the days, you will see kings going back and forth to each other. But then, there's something that has bind us together. What we have labored for, the Nigeria, even if it's not good, if it's not perfect, any debt that is there, we clean it and we make it good. Our prayers that this occasion of their marriage will be a blessed one, and Almighty Allah will always be with them. So, any message for the coronation for tomorrow? Yes, the coronation of tomorrow. It is our prayers that the Almighty Allah make it a successful. Do you know the Emir personally, sir? Very well. For how long? For quite some time. Very long time. And if you had to describe the man, how can you describe the Emir? He's a very gentle man, a man of honor and dignity. So I wish him a very successful tenure at the Emir of Bichi. Thank you very much, sir. We are so glad. To the couple is to fast, to put the fear of God before doing anything. Let them fear God. Let them follow the Sharia, how God has telling even Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he has directed us, this is how we will sit with our women, this is how we will advise our women. So I need them to follow the saying of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so that everything they are doing, it will guide them. It will guide them. But if they forget about the faith of, if they forget about the following the teaching of the Prophet, they will be in trouble. And patience is number one issue. Patience, let them be patient with each other. Because nowadays, all the families, almost 98%, there is discuss in the family. There is no peace, only discuss. But if they happen that they have been patient, I think they will be enjoying each other. They will have a friendship with each other. I advise them to follow the teaching of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Period. So finally, sir, tomorrow the Emir will be coronated. What's your message for the coronation? I'm from Gombe State. I come to witness this coronation because how important it is. It's our colleagues and a brother and a father also. So we have to come here. We come here to witness this coronation. Because anything that, according to Islam, anything that touches your man, your other fellow Muslim, touches you. And any happiness that happened to you, I have to go and assist you. Is it not so? Thank you very much, sir. Number three.
Lallaɓe bari mu faro daga farko mu san dangantakarka da shi mai girma mai martaba sarkin Bichi na yanzu. Alhamdulillahi dangantakata da shi dangantaka ce ta dan uwa na jini tunda taraka haife mu mahaifin mu ɗaya da shi. Mai martaba sarkin Bichi wa ne gare ni. Na'am. To kasancewanka dan uwan mai martaba sarki ka shaƙu da shi kuma ka girma da shi, za mu so mu san irin halayyar shi mai martaba kusan a iya cewa tun daga kurciya zuwa yanzu wanda kai ka sani. To gara da ka ce wanda na sani, saboda ai tsakanina da shi da tazara mai yawa. Na'am. Don muna ganin su a su ne manyan yayyenmu, saboda su mahaifinmu ya fara samu kafin mu kuma ƙanana. Na'am. So abinda zan iya cewa tasowa ta dai gaskiya zan iya ce maka a cikin dukkanin ƴan uwana babu mai zumuncin mai martaba sarkin Bichi. Saboda dukkaninmu duk wanda zai faɗi wani abu a kansa zai gaya maka zumunci. Mutum ne mai kyakkyawan zumunci tsakaninsa da ƴan uwa. Yana ɗaukan mu a matsayin ƴan uwansa, ko kuma in ce maka kamar yana ganin mu ƙanana ma a matsayin ƴaƴansa. Saboda bana mantawa lokacin ina secondary school. Na'am. Ya taɓa kira na. Yake ce min daga yanzu duk wani abu da ya shafi harkar karatu na, ko kuma wani harka ce yau da kullun. Na'am. Wanda mahaifinmu ne yake yi. Na'am. Yace daga wannan lokacin ya ɗauke wa mahaifinmu, kar in sake zuwa in tambayi mahaifinmu wani abu. Ringa zuwa shi da shi ina tambayarsa. Kuma a wannan haka ya ringa yi har zuwa girmanmu, har zuwa university, har kuma Allah Ubangiji ya samu ma muka zama manya waɗanda za mu iya taimaka musu a yanzu. Na'am. Labai, ya kake ganin kuma dangantakar shi da al'umma na waje wanda ba cikin gida suke ba? To, gaskiya kowa zai gaya maka halayensa, zai gaya maka halaye ne masu kyau tsakaninsa da jama'a. Saboda shi dai na farko mutum ne mai son hurɗa da mutane daban-daban, ba ma wai na jihar Kano ko na Najeriya ba, har duniya gaba ɗaya. Mai martaba sarkin Bichi mutum ne mai son hurɗa da mutane daban-daban daga jinsi daban-daban. Sannan kuma mutum ne mai son barkwanci tsakaninsa da mutane, saboda saki jiki da shi su yi mu'amala. Saboda duk wanda ya je kusa da shi suka yi magana zai zo ya dinga ce maka, to dama haka mai martaba sarki yake da ni daga nesa ina ganin sa kamar ba zan same shi da wannan saukin kan ba. Amma idan kuka yi mu'amala ta tsakaninka kai da shi, zaka tabbatar da cewa mai martaba sarkin Bichi mutum ne mai saukin kai, mutum ne mai son jama'a, jan jama'a a jikinsa, da kuma son taimakawa al'umma. Duk wanda zai hulɗa da shi zai gaya maka wannan. To wani irin dace kenan kake ganin al'umman masarautar Bichi sun yi samun mai martaba a matsayin jagoransu a yanzu? A gaskiya alhamdulillahi ba abinda za mu ce sai dai mu taya su murna. Saboda gaskiya sun yi dace da haziki da kuma jajirtaccen shugaba. Saboda mutum ne mai son ci gaban kowa. Saboda duk ɗabi'arsa kullum idan ya ga mutum abinda zai fara tambayarka me kake yi, ma'ana wani aiki kake yi, ko kuma wacce sana'a kake yi. To ina ganin duba da irin wayannan abubuwan da yake yi a gari, to kuma yanzu aka to Allah ya dora masa shugabanci na jama'a irin ƙasa irin ta Bichi, to na tabbata jama'ar Bichi sun yi dace da shugaba wanda zai taimaka musu.
to serve our fatherland with love and strength and faith. The labor of our heroes past shall never be in vain. To serve with heart and might, one nation bound in freedom, peace and unity. Thank you very much. Kuna neman alfarman mai martaba sarkin Bichi ya kana so wannan babban rumfa inda za a karbi rantsuwa sannan kuma a karbi sandan girma daga hannun mai girma gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Gandoje kawai Islam wanda shine bisa hikimarsa ya masarautu hudu akan masarauta guda ɗaya da ita da ake da ita a Kano kamar shekaru biyu da suka wuce aka ƙirƙiro masarauta a nan Bichi sannan aka ƙara masarauta a Rano aka yi a Tsaraye sannan aka yi a Gaya. Gashi ya girma limamin Bichi zai taimaka abubuwa na al'ada da za a yi amma kafin nan za a yi rantsuwa tukuna. Ni Nasiru Ado Bayero. Ni Muhammad Nasiru Ado Bayero. Sarkin Bichi na biyu. Na rantse da Allah. Zan yi aiki na tsakanina da Allah kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada tare da dokokin jihar Kano tare da tabbatarwa cewa ba zan yi son kai ko tabbatar ko nuna bambanci a tsakanin jama'a ba. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Allah ya jara mana. An tabbatar da kasancewar mai babban kuma
Alhaji Nasiru Ado Bayero a matsayin sarkin duki na biyu. And then he'll be crossed with the white and pepper, and then he will be hooded. And the hooding of the alkepa signifies the commencement of the rain formally of the area of Bichi in the first class area and the second area of Bichi by the second place of Bichi. We will now be formally present the staff of office to His Highness the Emir of Bichi, Alhaji Nasiru Ado Bayero. And then this formally signifies the rain of the second Bichi Nabiu, Alhaji Nasiru Ado Bayero. Allah is the second Bichi. Allah is the second Bichi Lafiya. Allah is the Nanasa. Allah is the one who is the second Bichi. Allah is the how. Allah is the Bichina. Ina yi wa manyan baki da suka halarci wannan taro maraba da barka da zuwa, musamman a tafiyin shugaban kasa da ministoci da girma gwamnan Kano da mataimakinsa da sauran ɗan majalisar jokarwa da manyan sarakuna irin su ne albarma sarkin musulmi da martaba sarkin Kano da sauran kuma sarakuna da suka halarci wannan taro. Da kuma manyan baki ne musu maraba da barka da zuwa wannan taro mai muhimmanci. Kamar yadda muka yi imani da godan Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani mai sarki a suratul Al-Ali Imran, wato sura ta uku aya ta 26. Qulillahumma malikul mulk man yasha'u wa tanzi'ul mulka man yasha'u wa tuzillu man yasha'u wa tuzillu man yasha'u bi yadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ara mana wannan rana mai alfarma wadda yau tarihi yake maimaita kansa. A can baya mahaifina Alhaji Shehu Ahmed ya bawa mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero sanda a kayan sarauta. Yau kuma ya gashi tarihi yana maimaita kansa. Ni kuma gani a matsayin madakin Bichi ina baiwa mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado kayan sarauta. Mun gode Allah. Ta musamman da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Gandi, wanda ta hannunsa ne Allah ya kaddara zamowa ta sarki a Bichi. Zumunci tsakanin gidanmu da mutanen Bichi ba sabon labari ba ne. Daga nan kakana Marigayi Abdullahi Bayero yana ciwo man Kano
haƙƙi mu duk Allah ya masa sarautar sarkin kan haka kuma baffana Alhaji Sa Muhammadu Sanusi mai hoto kuma dan uwa da kuma dan uwana haƙiƙi na sarkin Kano Alhaji Amina Ado Bayero Allah ya daga lukafa ya zama sarkin Kano kuma sauran babbanni na da yan uwana da yawa da suka zauna a nan Bichi hakimai dalilin da haka laifar gidanmu da Bichi kamar jini ne da hanta ba za su rabu ba kuma ƙwarin yin Allah godiya da wannan nauyi mai ɗora mana na sani da daraja ta ɗaya wannan al'amari na hidimar jama'a da ɗawainiyarsu haka muka tashi muka ga iyayenmu da kakanninmu a cikinsa saboda haka mu ma insha Allah za mu ci gaba da hidimar jama'a kamar yadda magabatanmu suka yi cikin aminci da gaskiya da adalci da kyautata da kyautataiya da sanin ya gabata muna roƙon Allah kada ya sa mu gaza a kan wannan nauyi da Allah ya yi da yardar Allah za mu ci gaba da komawa kawo ƙasar Bichi ci gaba ta fannin ilimi harkar lafiya dabaru da hanyoyin noma na zamani iya gwargwadonmu za mu ci gaba da neman taimakon gwamnatocin tarayya da na jiha da ƙananan hukumomi musamman wajen gina wa jama'a sababbin hanyoyi na karkara da birane faɗaɗa ayyukan ruwa ruwan sha da gini rijiyoyin burtsatse gina da faɗaɗa sababbin makarantu na boko da na islamiyya da masallatan juma'a gaba ɗaya manya-manya sarakuna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a yau muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya sabai muna cikin bayansa da suka halarci wannan gagarumin taro domin ba ɗan uwanmu abokinmu kuma abokin aiki sarkin Bichi kaka da shugabancin wannan gari mai albarka muna cike da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu lafiya ya kawo ƴan uwanmu ya kawo ƴan uwanmu lafiya da garuruwa daban-daban domin halartar wannan taro muna ƙara kira ga ƴan uwanmu sarakuna da su gaba da ƙoƙari taimaka ma gwamnatocinmu domin tabbatar da nauyi na shugabancin al'umma muna ƙara kira ga sarkin Bichi cewa yau ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa wani nauyi na shugabanci wani nauyin da Allah ya ba shi zai sa shi da sanadin shiga shi aljanna ko kuma wuta amma Allah ya kiyaye mu baki ɗaya da wuta duk wanda Allah ya ba mu Allah ya sa mu sauƙaƙe lafiya da na gina sanadin shiga mu aljanna da tausi dukkan mu ba tare da tsari ba muna ƙara godiya ga gwamnatin jihar Kano da wannan wani da aka yi na ƙara fara da wuraren shugabanci na al'umma wato makarantoci domin taimaka ma al'umma domin sauke nauyin al'umma tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim Your Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, ably represented by the Chief of Staff to Mr. President, Professor Ibrahim Gambari, and honorable ministers who are members of his entourage. My dear brothers, the executive governors who are here with us, members of the National Assembly who are here with us, Your Excellency the Deputy Governor of Kano State, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Right Honorable Speaker, Kano State House of Assembly,
and all members of Kano State House or Assembly who are here with us. His Eminence the Sultan of Sokoto, Mohammed Saad Abu Bakr III, Your Royal Highness the Emir of Kano and Chairman Kano State Council of Emirs, Alhaji Aminu Ado Bayero, the celebrant, the Emir of Bichi, Alhaji Nasiru Ado Bayero, the junior brother to the Emir of Kano, Your Highnesses and Magistrates, Emirs of us and Emirs who are here with us, members of Kano State House Assembly, Secretary to Kano State Government, and the Waziri of Gaya, Alhaji Usman Alhaji, Honorable Commissioners and members of Kano State Executive Council, other distinguished personalities, religious leaders, members of the press, ladies and gentlemen, peace be upon you all. I am so overjoyed to take part in another historic event for the coronation of another first-class emir in Kano State in the person of Alhaji Nasiru Ado Bayero, the second emir of Bichi Emirate Council. First of all, I want to begin by welcoming you all, especially our guests who came from far distance to witness this momentous occasion. We are grateful for this show of friendship and for honoring our invitation. Distinguished guests, one hardly finds opportunity to witness events of this nature in a lifetime. For instance, persons who were born in the late 70s and early 80s in Kano State have not witnessed coronation of a first-class emir until 2014. That is after about four decades when His Highness the Emir of Kano, late Alhaji Ado Bayero of blessed memory, passed away. Ladies and gentlemen, I quoted these periods because there were coronation ceremonies that took place in old Kano State for the emirs of the then Gaya, Rano, in present Kano State, as well as Dutse and Awu Emirates, now in Jigawa State. The Emirates were short-lived after being abrogated by the Thabo Bakinzo-led administration. Now God has willed that in our life we witness three coronations of emirs within a span of 2 months. If you could recall, in June 19th and 3rd July 2021, the emirs of Rono and Kano Emirate Councils respectively were presented with the type of office in particular ceremonies held in their respective domains. Today, we also gather to give a stamp of office to the second emir of which Emirate Council, Alhaji Nasiru Ado Bayero, the son of the 13th Fulani emir of Kano, the late Alhaji Ado Bayero, who ruled Kano for over 50 years and today remains the longest serving emir in the history of Kano State. Distinguished guest, His Highness the Emir of Bichi is a distinguished technocrat, a banker par excellence, and successful entrepreneur. Prior to his appointment as the Emir of Bichi, he served as district head of Nasarawa and Taroni local government councils. He even held the titles of Turaki and the Churoma of Kano. Selecting him to serve as Bichi Emir, therefore, is apt, considering his royal pedigree and extraordinary leadership qualities. Ladies and gentlemen, I am optimistic that Bichi Emirate will experience extensive transformation under the stewardship of His Highness Alhaji Nasiru Ado Bayero. The good effort
is making towards promoting the well-being of its subjects is acknowledged, and our administration will do all what it takes to ensure that these good objectives of the Bichi people are being realized. Our esteemed guests, fellow state government, appreciate the tremendous contributions of traditional institutions in promoting peace and harmonious coexistence among the peoples of the state. The creation of the four additional emirates, which Emirate Council inclusive, has demonstrated our practical commitment to the promotion of the institution, the Kano State. We have the conviction that through the new emirates, development projects embarked upon by our administration could easily spread evenly and down to the grassroots. At this point, I would like to call on Your Highness to use your noble position to promote peace and unity in your emirate and the state in general. I believe with their royalty and experience in banking and community leadership, you will offer inspired leadership for the people of Bichi Emirate and beyond, inshallah. Your Highness, my usual call for emirs at this kind of occasion is that they should endeavor to avoid habits that will tarnish their esteemed image. I therefore appeal to Your Highness to remain the father of all in Bichi Emirate and Kano and beyond. And to also assure all the emirs in the state that this administration will continue in its efforts to transform and reposition traditional institutions in Kano State. I also want to solicit your continued support and cooperation to our government to be able to provide more democratic dividends to the good people of Kano State. At this juncture, I want to appreciate all members of the Coronation Committee for their expressed commitment and other well-meaning individuals who work day and night to ensure the success of this coronation. I'm certain that our names will be written in gold as people who transformed and rewrote the history of traditional institutions in Kano State. Lastly, I pray Allah subhanahu wa ta'ala to uphold and strengthen His Highness and to grant him wisdom, good health, and required resources for a successful reign. In the name of Allah, the beneficial, the most merciful, I present the staff of office and symbol of authority to His Highness, the second Emir of Bichi Emirate, Alhaji Nasir Ado Bayero. Thank you and God bless. Mungode. So, Jama, assalamu alaikum. Territories that are in one place now suddenly become more open. Indeed, the epithet of Bichi, Kanwa Kano, Bichi, the junior sister to Kano, enjoys the historical antecedent that saw three emirs of Kano taking up their positions from Bichi. This included His Royal Highness Abdullahi Bayero, His Royal Highness Muhammad Sanusi, and His Royal Highness Aminu Ado Bayero. This merely reaffirmed the status of Bichi as an enabler of quality and distinction in traditional leadership. Furthermore, new title holders within Kano State now possess sense of ownership and responsibility, including the development of this emirate to stimulate local commerce and industry. But the His Royal Highness, the new Emir of Bichi, is a master in promoting commerce and industry and developing the opportunities for the people to enjoy a better life for all concerned. On this note, therefore, the delegation of the Federal Government of Nigeria sent by His Excellency President Muhammadu Buhari felicitates with the entire Emirate of Bichi and particularly His Royal Highness Alhaji Nasir Ado Bayero, Sarkin Bichi, Nabiu, as well as His Excellency the Executive Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, for this wonderful, historic, and innovative occasion. We pray to Almighty Subhanahu wa Ta'ala to continue to guide us in all our affairs and ensure peace and prosperity in our nation.
I would like to end my address as I began, with the message from His Excellency, the President of Nigeria, the Federal Republic of Nigeria. His Highness Alhaji Nasir Adubayero, Emir of Bichi, Emir's Palace Bichi, Kano State. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Can you tell us why this is like this, why it is very peaceful, and tell us whom you are, sir? My name is Shehu Kabir Bayero. I am the district head of Borno. This is our ceremony. So I am the chief security on this occasion. So I look after all the security arrangements. I am the senior, I am the retired commissioner of police. And this is our house, this is what we are doing. What are we expecting today? Yesterday was a kind of, I don't know what to say. All the personality were here. Be here with us. You know, the people, he is a man of the people. And the people have to come. So you have to be here with us of his arrival and all everything. You know, majority of the people came for him. So you have to be here with us of the tremendous crowd which you have seen. Begin by asking your relationship with the present Emir of Bichi, sir. Well, Mala Abubakar, the history of my relationship with the Emir dates back to 1988, when I can say our path crossed one another. I got a job. After leaving university, I started work in a bank in Lagos in 1987. And by 1988, myself and one of my, you know, university classmates by name Bashir Umar Dada, a gentleman from Kano, we rented an apartment in a part of Lagos called Yaba. Sabo Yaba, and then myself and Bashir were sharing flats. And another friend of Bashir by name Inua, we popularly call him Comrade, is a lawyer, happens to be very close to Bashir, and he was coming to our house to stay whenever he comes to Lagos. And Comrade was also a very close friend to the current Emir of Bichi, His Royal Highness Alhaji Nasir Adu Bayero. And together they used to come to, you know, to us and to stay in our house. We were very, very close. I mean, you can imagine, we were young, single, and we were just starting life in Lagos. And His Royal Highness used to come, mostly being sent on an errand by his late father, His Royal Highness Alhaji Ado Bayero, may Allah bless his soul. So my relationship stayed, like I said, dates back to 1988. Until date, the relationship has been extremely cordial. We are more like brothers, and of course, we help one another with prayers, with advice, with everything you can think of that a friend needs to help a friend. Okay, sir. Having known the Emir for quite a long time, dated even childhood, how can you describe his attitude, especially his characters to the people in Tali, not even necessarily those that know him? Well, one obvious fact is, Mala Abubakar, is His Royal Highness has been extremely lucky in life. You know, when you grow up and you are lucky to have your father and mother alive, and they tutelage you, they teach you the rudiment of life, and you are such an obedient person, ready, willing, able, and ready to learn from your parents.
wallahi, you have you would say to yourself that you have done great for yourself. I can tell you, His Royal Highness, even though a blue blood from both his father and mother, so from all angles he is royal. His mother is a princess from the Ilorin, dynasty of the Sulu Gambaris. And his father, needless to say, is was the emir of Kano. So you could see from both angles he is royal. By any standard, anywhere you go, he's blue-blooded. But even before he was crowned as Turaki of Kano, just by being, prince without title, you could see royalty personified in His Royal Highness Alhaji Nasiru Ado Bayero. From the east, all here in Bichi to witness this very important ceremony. We are so grateful, we are so happy, and by seeing everybody is here in this town, we wish them the best. We are so grateful, and that's all I can say actually so far. What would you say to Zara and Zara and the Yusuf, I'm so happy for them. As you can see, the body language, they are so in love, they are so young, they are so excited. The love is natural, it's real. And as you can see, the marriage, is the issue of tolerance. As long as they'll be tolerating themselves, I mean, they'll stay forever. And we can see that from the body language, as you can see that. From your name and profile, please. Honorable Abubakar Bichi, Member House of Representatives, Bichi Federal Constituency, and the Chairman House Committee on Works in the National Assembly. La saboda masu karanta jaridan mu zamu so ka dan gabatar mana da kanka waye kai kuma so da matsayi dai da sauran su dai aka Bismillahir Rahmanir Rahim sunana Alhaji Kabir Tanko dan masani of Ibadan Land kuma adani ne sakataren majalisar sarakuna na mutanen arewa da suke zauna a kudu wani karin bayani ne akan muna zauna a kudu ne a Ibadan ni mutumin Ibadan ne anan nake zaune anan aka haife ni anan na tashi anan iyaye na suke anan iyaye na suka rasu kuma anan nake harkoki na iyalai na ma yanzu haka duk suna can amma dai tsakaninmu da arewa da mutanen arewa sai dai mu zo gida tunda nan ne tushen mu ni asali na iyaye na mutanen Zaria ne bare-bari ne a Zaria kuma Allah ya zaman su a Ibadan ni na saba in naga mutanen mu na arewa ya matasa da suka zo NYSC do ni ma matashi ne a lokacin amma ina da influence a NYSC tunda ban san ina da alaka da wata sarauta ta Kano ko ta wani guri ba amma dai na ganshi dai alaman ganin farko ce wannan matashi ga alamar kirki ga alamar natsuwa ga alamar kuma halayen shi dabi'o'in shi akwai addini a ciki da wato godiya wajen aikin alheri shi zai ma da yawa yi ma abu daban-daban kamar kashi goma in ka mai kashi daya to shi sai ya fi gode ma fiye da yanda kai shi yake ma da kai baka damu ba ma yana ma shi kuma yana ta godiya yana ta appreciating saboda haka sai na ga wannan dabi'u ba wanda za mu bari bane da Allah ya hada ku kuma kace da farko dai baka san daga wani gida ya fito ba shi kanshi kuma da yake tunda baya da nuna da kai da sauransu duk bai baka sani ba a wani lokaci ka zo ka gane kuma ta ya aka yi ka gane cewa daga babban gida ya fito da ranar da na fara mun haɗu da shi bayan kimanin wata ɗaya zuwa biyu sai nake ce masa office ya kake manajin kake zuwa office ya ce yana shiga boss sai ce mota fa da nake gani a hannunka sai ce na gaji da mota ne na ce direban ya tafi an ba shi Peugeot a wannan lokacin 505 sabuwa kar sai ce amma da direba dan ban san kan garin ba saboda haka Najeriya ina ba su shawara irin su muke nema shi da muka samu mu ci gaba da mai addu'a mu ci gaba da goya masa baya Allah ubangiji ya taya masa
Allah Ubangiji ya sa ya iya dan alfarma annabi muna godiya sosai Allah ya saka insha Allah.